نعم wayin mun yi zance game da Allah ya ce mu bi sunnan manzon Allah Allah ya ce muna a cikin Qur'ani fama taqumur rasul fa khuduhu wa ma nahakum anhu fantabu abinda manzon Allah ya kawo mu kama mu rika mu yi abinda ya hane mu da shi mu bari haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mana a Qur'ani yana ce muna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan muna son Allah mu bi manzon Allah qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah Allah ya ce ma annabi Muhammad ka gaya musu suwa ni da kai muna ciki gaya musu in kuntum tuhibbuna Allah idan kun kasance kuna son Allah fattabi'uni ku bi ni manzon Allah yuhibbukum Allah Allah ya so ka wallahi summa tallahi kire barbatun Allah gefe so manzon Allah ka bi manzon Allah Allah ya so ka eh wannan lawan Allah ke in kuntum tuhibbuna Allah idan kun kasance kuna son Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah kuma bai yuwa kuma ka bi Allah ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka fara cikin soyayyar Allah ka bi da bin Allah ba isa nan mutane malam yake tambaya to ya dace irin ayi rasuwa she wani yazo ya ce wallahi wanda ya yi rasul nan awai na ne ko ba ta na ne ko surki na ne isa wallahi ba samu na zo ba isa muna son mu aje addu'a zuwa addu'an kwana uku ko addu'an kwana bakwai ko addu'an kwana arba'in ko shekara biyu ko uku wannan bid'a ne annabi Muhammad bai san da zaman shi ba ko sun yadda ko ba su yadda ba ke ko ka yadda ko ba ka yadda ba ni fa fana riga na fadi annabi ya ce ba ni na fadi ba bid'a ne addu'an bakwai addu'an arba'in addu'an shekara je ka ka kawo mana cikin Qur'ani da hadisan manzo Allah ka dungun inda annabi ya ce kai wannan abu amma yau ya zo ya zama favor wasu surki na ne isa da mu 40 surki na ne isa da mu isa annabi ya riga ya gaya muna wani magana la tattabi anna sanana man kana qablakum haka annabi yace za ku bi matattakin wadanda suke nan gaba ne za ku dunga bin matattakin su har hadisi yace koda kun zo sun je sun faje a cikin me a cikin ramin domo shi kagan kuna bin su suwa yahudawa da nasara ɗan bid'a yau an kama wasu ababai ana yi irin shi ki ga yau birthday party wadai birthday party kagan wani katon banza wai na birthday party ina ka samo shi sai shi ma yana so ya ce maka to kai maka dalilin da ke gwada kaman haramu ne kyan da kai nan na dalilin ka da ke gwada kaman ya kamace kai kina ka ka dalili ba kai kana tambayan wani ka dalili ka ji common sense ke baka ka dalilin da ke gwada kaman ya kamace kai ba she kana tambayan wanda ya ce maka bai dace nan ba kana ce ba shi ya kawo dalili yau abin da muke cikin kenan yau abin da ke cikin zango mu cikin zango cikin muslim community wherever you go the whole world america ne saudi ne ko ina cikin abin da yake kenan kaga mutum ya zo yana wana ya kawo wani abu ya kikiro abu bai san da zama bai da asali bai da komai amma she shi ya ce maka kai ka kama dalili kaman bai kamace yayi ba kai baka tambaye shi ya kawo dalili me yasa yayi ba shi waka kama kai kai ka ba shi dalili me yasa ka yi inji ladari da ko wake karantan da ladari kaga ko wani lokaci maluma na wazi shi ana ce ladari wallahi samari je ka nemi ladari ka nemi wani almajiri cikin gidan wallahi ya koya maka ladari eh koyo ladari kawai kakkare ladari littafi ne kankani yaran makaranta ruga class 6 ana koya musu ladari kankani haka wallahi summa tallahi zama ka koyi ladari me kudi kake aiki kake office kake samu ko da ranan ladi guda ka samu wani malami yana karantar da kai ladari wallahi samaru na kuke tafiya hosil kana kare ladari ka je ka billo wani wuri cikin wani kauyen Brazil shi daga mashehu Islam saboda ladari da kai yau jiya wasu sun call ina kan WhatsApp muna da question and answers kan WhatsApp suka call na daga Brazil ban san suko na ba amma kaman boys ni ma mamu suka ce wan da muda ai sallah wasu ya aike half day shaka yafi musu su ji gida isa shi kai sallah a safar
shi guda cikin su ce mu yi lasar ka ba da shi mu kai gidan shi guda cikin su ce a me yasa da mu yi lasar bid'a ne an kanta ba a jaza ina fila fatawa mu bid'a ne mun go mu yi gaba da mu gama mun ga ce ni na ji wani malami ya ce annabi ya taba yi ba da wani dalili ba ba da wani komai ba ina ma hadisi ya tabbatar manzo Allah ya taba yi amma kai manzo Allah ne that's a question manzo Allah ya taba yi kai manzo Allah ne she ce wani malami ya ce kai kai amma ka ta duke shi aikin ka fine yana da kyau a cikin rayuwarka mutum su daya ka tabbatar da wan sunnan annabi muhammad eh ka practice wan sunnan manzo Allah su daya misali cikin sunnan manzo Allah one day kana zaune ke da matanka kuna ci abinci da tasha da duki ruwa tasha in kai maka duki da ka sha shi ka tambeta na ki ka kafa bakinki mun ta ce nan ga shi kai maka duki ka kafa bakinka wurin kai maka sha wannan sunnan annabi muhammad shi da aisha ta nan suke kana kari wa da ka shiga tai wanka da ki wanka kenan don Allah girani shi kai maka shigo kile ta cikin kusa ku wanka ka ta bani bi yara cin kunya ina ga mata shi tare eh bi ba dai cikin dakin ka ku kusa ba ke da matan ka ku wanka sunnan manzo Allah practice yi yana kara soyayya yana kara kwanciyar ka tsakanin ku biyu yana ba ku very good understanding duk abin da manzo Allah yayi karatu ne gani da kai ba wai sai kana isu legon ko kana nono ko cikin zango da boys mu diwa a kokus fa cikin daki boys mu diwa ana da kusfa ka ya wurke da matan ka kuyi wanka cikin kusfa an ba wai a Allah yau da gamu strati sunna mu zalla kari ko gugan ka matan ka kuma tana ki da guga da ku shiga kusfa cikin gida kusfan gida an ki jon ne ka zama jon ranar nan shere da dare tam da kusan kowa ya kwana da dare in dai kana so kai wanga cikin kusban gida kai da matanka da dare tam da kusan ayu jiri kowa ya kwana eh ku fito ku zo ku wanka ba da amma da ranan saka da safe ana ko mana sau sau da ji aiki kai da matan ho da mu sunna ku shiga kusba kai da matanka ce abba kima ai jo life ana sai cikin gida an na duka kowa na ta o kuma ku saur mana ufto ke gubi kare kuna ke da gudan guda fara esa bidi ani aduwan bakwai aduwan menene kwana 40 shekara duka bidi ani bai dace ba ka bari wallahi kuma wanda bai bari kuma ba kiyama sai ka ansa question gaban Allah ya tambaye ka ni na ce kai fiun a'a annabi ya ce kai fiun a'a baka da ansa baka da ansa yasa a bari saboda rashin bari shi ya kai yau wasu dewa da an yi rasuwa kamin bakwai ya kai ko daima kakan ko daima mai rasuwan gata sai ka ga an yi printing yanzu musulmai suna printing obituary ko ya suke zanawa sai ga an zana musulmi an manda nan ka ga an je an sai Qur'ani juzu amma sai picture mai rasuwan picture shi na baya a zo ana rarraba wa fi sabilillahi wallahi azaba kuke kara mai cikin kabari ba ku da dalili gurin Allah ku yi wannan abu picture ku ka kuma da bayan Qur'ani la ilaha illallah muhammadur rasulullah ina ka fito da wannan so da kananan bid'an da aka ki bari shi ya kai har yau muna yin irin yadda Allah ke yi a sai rabo ake cewa ka ga picture ko ai t-shirt picture shi wannan mai rasuwa picture shi na kai yo je makabiran ka je ka ga abin da ke faruwa je makabiran ka je ka gan kan kabarin musulmai yanda aka yi garazu aka yi gidigidi ba san ba ko wani ya shiga recent wallahi je ka duba abin da aka yi wuri ina muka fito da shi tun bid'an addu'an bakwai kwana 40 shekara har yazo kai yanzu cikin makabiran muna yin yanda arna suke yi azana ka gan an yi ties kan an zana in the name of Allah mimani mimemi rest in peace alaji isa kaza kaza na gan dewa wallahi randa muka je mu bisa diyan malam ayuba wanda ta rasu sakaranci anga amma diza wallahi muna zuwa ka ba wallahi lai tun dokan nan ga har gota har ko gurin gidan malamin malam sani lai ina ga musulmai sallan an yi irin kai sai akan ga aka yi step guda uku an decorate shi wani ma an ka flower a ji ba arnanci ba ba arnancin na kenan ba ga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ce kan kabari ka kubar ma a gane ma kaman kabari
duba yanda ake yin kabari kabarin inda aka bisa saban annabi Muhammad je ka duba baki a yanda aka yi an danta da shi kadan shi kenan sha ka dusi a dibiya wuri kai ya kare shi mu muka ce mun yi addu'an wata mun yi addu'an kwana uku addu'an bakwai addu'an shekara addu'an kwana arba'in ina muka fito da shi na dalili ba komai ga ladari kuma ya ce maka wala yaf'alu shay'an fi hadha ad-din hatta ya'lam hukm Allah fi aw kama qala yace wa Allah yaf'alu shay'an fi hadha ad-din hatta ya'lam hukm Allah fi wai ka kai wani ba a cikin addinin ga fajire ka san hukuncin Allah akai isa ku masu wannan muna tambayin ku na kuka san hukuncin Allah akai wannan addu'a na bakwai addu'a na kwana 40 addu'a na shekara har ya kai shekara biyu shekara uku duka ana zuwa taro da addu'a ina ka fito da shi bid'a ne wallahi ko ayyata ko ba yada ba bid'a ne ko an so ko ba so ba bid'a ko malumman bid'a amma sun san bid'a ne amma saboda masa da romo eh saboda masa a zo a ganshi to malam yau bakwai ya kai da yau 40 ya kai da mu ya 40 baban mu ya zamu sai ce eh to abinda ke cikin shine je ka nemo 2 million so ya kamata cin tare wasu almajirai shi ayi fidabu muka yi fidabu muka kare shi ayi saukan qur'ani shi abinda ke cikin kenan romo ne na duniya kawai an kiya ga mutane gaskiya ga gaskiyan nan kunci an kiya ga ya romo ne na duniya ko ba romo ce ke nema samariya zo wurin ka malan na neman roko ga ya mai tashi cikin dare yi nafila kaza kaza shi ce to da ka je ka nemo yanzu aka kesin kanda shi ka nemo kaman ragu guda biyu sannan ka nemo kaman 3 million ko 5 million in shi mu maka rukun Allah akwai wanda yazo ya ce wo malam ya ce mai kaman wani malam ya ce mai da mai wani rukun wannan rukun din ka ba da jaya ya sa yi wo sa aljanna shi su su duke shi su kai shi din ka ba wurin da yake yi mata wannan rukun da su yi wani tulari tularin nan dawa 10 million abinda ake cikin kenan so da mutum ya ki gane gaskiya ya ki gane kuma wani malumin malumin gaskiyar da suke gaya mai gaskiya ya fi so ai mai gatanan gatanan da tasuniya shi yasa muke cikin yau in ba ka ba menene kuma addu'an bakwai menene addu'an mu shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taziya kwana uku ku zama tare da mamacin ya kare haka annabi ya ce hadisi ne karara a zama kwana uku ana tarban mutane su zo bayan kwana uku kowai washe a fitta tantin kowai wuce ya kare sauran ku mai mamacin baban ku ne imman ku ne ku dunga mai roko dare da rana ya kare amma wanda ya zo daga baya wasu surukin shi ne shi ke na kawai shi kada ya je ba sai ya tara jama'a kuma ba wannan bid'a ne sai ka tara jama'a wani saboda surukin ka ka fito jama'a so what ka fito american so what and so what yasa abarka kai bid'a a barka kai bid'a saboda Allah an kiya kama gaskiya an kiya yarda da gaskiya surke ka niko a baban ka niko kana jama baban ka ya mutu an yi komai an kare yanzu ka samu dama ka zo gida shikenan shi ka zo ka yi addu'a ke ka dai kai da umman ka in dai umman ku nan ka kiran man ka da yayin ka to Allah ya ji kan mu Allah ya ramshe ka Allah mata rahma Allah ya kiyan baban mu Allah ya kaza kai addu'a ku addu'an ku cikin daki ba sai ka zo ka tara maluma cikin masallaci kuma ba wai to malam ga wanda yanshi yana Germany ko yana America yanzu yazo baban shi ya mutu ba shi nan umman shi ya mutu ba shi nan isa yanzu yazo isa ya ce wu yana so ya tara maluma shi a samu maluma kuma masu kwadai da su kwadai da su me yasa so da ya ce ya ya fito Germany ya fito America ya je $120 kan wannan da ya fada burodo da masa an sa cikin roba da ta yi fada shi maluma suka ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan kwana uku kan da ka zo da kai tasiya ka zo kai kade ka in yayan ku ne in baban ku ne in man ku ne kana turai yau ka zo sai ka zo ka zama ku ya duwa da kan man ku ya kare abinda aka fi so kenan sa'an nan shi wannan mamacin abinda ya fi so a wurin ku shine addu'an ku addu'an da ku da ku tai mai ba addu'an da ku tara jama'a nawa shikenan an ya duwa ya kare an waje kun manta da shikenan tun day 1 inda aka sa shi kabari ka fara mai addu'a kenan har ran da kai ma da sa ka kabari ba sai dai wata fudu wata biyar ka zo ka tara jama'a goda mu ya addu'an baba na ba wani addu'a na ka fito da shi bid'a ne Allah ya karkashe mu na'am sai ya tsaya ko dai
Na'am. Wai je yana jin kan Maraba FM wani malami yake wazi shi wani yana tambaya amma bi ji ya tambayan ya zo bane abin da ya ji ni cewa ka kare sallah ka ce kana addu'a ka ce da albarkacin annan Muhammad don albarkacin annan Muhammad Allah ya yi kaza ku kaza ku kaza shi malami yace mai mistake ne amma shi dai bai ji ya aka yi farkon ba ta karshen ba ta sakiyar magana ya ji to Allahu alam mu kuma bamu ya mu fitawa a cikin wannan shi dai zuwa gobin Allah ya kai insha Allah Allah samu dace na'am baba na tambayan wai mutun ne yayi rasu daga cikin nan nima ko mamu ko alandu nan shi bayan an yi komai an karisha ce to za a ci yana da wani family daga tudu kuma isa da kai mukoki tudu kaji wata bid'a da taso ne cikin bid'an kenan da kai mukoki tudu bid'a ne ina ka fito kuma a samu koki da kai tudu kutukulawa su dewa suna ya kutukulawa da can bawa kuma iri dai dewa suna yi ni dai ba kutukuli ba ba can bawa balle ka ci ko ina ci ni ba kutukuli ba ni ba can bawa ni dai da dai fadi wani aka suke yi ina ga suna ya ci si shi su ti wu da dingina dingina liya ko da kai mu koki gida da kai mu koki da sha yaya aka je wuri sha ta sama yaya ni dai ba san suka je ya suke yin ba ba san ba baba addu'a suka je addu'a nan ake yi ah to baba ma da kashi bi sani ba aha baba bai so ce ya taba yi ina wai aka ce da sani baba shi ba bai san ba shi bai da jin ka ba na su ba duka dai bai dace ba duka bai dace ba baban ka ya mutu kana ture ko ina kuke ko yana da family daga can yancan inda sun samu dama su yi mai salatul gai fine ba su yi ba randa aka ga musu wani yaro su shikenan su ta arjunan su zama su yi mai addu'a shikenan ya kare abinda ake neman ke ku masu mamacin ku relative ku family baban ka ne umman ka ne biological son ka ne biological father or mother or ke aiki ke kanka ba shi ka kira mutane ba addu'an da zaka yi ma baban ka Allah ya kare abinda annabi yace kenan annabi yace kullun ka dunga yi mai addu'a har randa kai ma da sage kasa a sa ka 6 feet bayan wannan ke kuma ka samu yaran ka su yi maka amma dai ba kai ma babanka dan manka ba wallahi summatallahi kama ta dini tudan in ba kai musu addu'a bayan mutuwar su ba bayan an rabu masallaci shikenan baka taba sallaka tuna da babanka ka mai rubu cikin sallah ba ko in manka ba baka taba fita kafin da wani ka ce oh gashi nan Allah cikin zuciyanka Allah ladan ya kai ga babana dan mana ba wallahi summatallahi arhama maka ka butu yaran ka ba su maka to Allah ya kiyaye Allah ka tarshe last tambaya da ka tashi a dangaka na'am na'am to misali kamar baban ka shi ne kali kan shi asali ne ke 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 na'am sai da ke kan cho to da ka da bibi bibi ko da kai karatu sai wani abu da kana karatu duka da zai mu yana ba ka ne sai ko idan ba ka mu ne sai da karatu ke yayi sa ke ne ko ba sai ke je wuri mai ko da kana yin da kamar to abi da ke yi shi ne da abi da ke yi to asiri ta to ne sai ke ka ta sha ne amma asiri ya fi ne sai ka ja wa mutun ya tashi baban shi dan bid'a ne mai molidi ne kuma da shi yake molidi ai bi mana tun yana da shi shi yake bayar kudi shi ai ya organize molidi ko haka kake nufi ana nan haka sai shi kuma ya fita neman karatu neman ilimi kuma mutun na zo ya kai matuka har ya gane gaskiyar abin dan ai muna wani wace tun da wo mummunan gauro a cikin al'umman manzo Allah shi ne gaurin da ya mutu bi da mata ko ba sama ko wani ya taba jin wannan hadisi mummunan gauro shi ne gaurin da ya mutu mummunan gawa
shine gawan da ya mutu ga wuri da mata ha Allah da shi nan na da ban su amma kariya annabi bai taba faɗi haka nan ba kala ne annabi bai taba faɗi haka nan ba ya ce sabon manzo Allah dai wasu mutu ba su da mata Ibn Taymiyyah ya mutu bai da mata manyan malumma sun mutu ba su da mata shi ya ce mummunan gawa shine wanda ya mutu bai da mata ah no wannan hadisai suna cikin littafin targhibu wa tarhib ana kwadaita mutane ne shaka kikiru wadannan hadisai shaka ce annabi ya faɗi ba annabi ya faɗi ba maulidi abin da ake kiran maulidin da malumman bid'a har yau suke cikin yi wallahi bid'a ne har a tashin duniya ba wani alama ko aya kwaya daya ko hadisi da ya ba da dama a yi maulidi isa babanka yake yin maulidi ke kake jingina mai a yi maulidi sai yanzu kai kuma Allah ya bude maka kwakwalwa ka gane ilimin ka samu ilimi ka gane cewa maulidi lalle gaskiya ka tabbatar bid'a ne kamar da yau ka tashi ka gane kamar birthday bid'a ne bid'a ne kai birthday bid'a ne ka celebrate birthday me yasa so da yahudanci ne annabi ya ce man tashabba bi qaumin fa huwa minhum yahudawa da nasara suke birthday annabi kuma ce duk wanda kuma ya kamanta kanshi da wasu mutane to kana cikin su inji manzo Allah ka yadda ka ce a ce kana cikin yahudawa da nasara isa ka bari bid'a ne she suna yin she yanzu yaro ke ka gano baban ka ya aiko woto ka zo in dai ba da ke ba maulidin wanga shekara bai yi she ka je ba da gidigidi ake yin komi ba baka jan baban ka gidigidi a'a innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha baka ka shiryar da wanda kai ka so baban ka ne ka je baba gaskiyar Allah na ga maka gaskiyar maulidin da bid'a da da mu ake yi muna nan din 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 mu muke sai mu yi waka mu muke sai mu yi waka shirinya mu buga kalango mata ayi rawa ayi kid a kada duwawo yau cikin maulidi maulidi abin da ake yi kenan yau ya zo kai maulidi ana yin shi kamar Omoho nan Angola ai maulidi kamar Omoho last 2 years TV3 ya telecast live na gani duniya duka kuma kowa ya gani yana kan YouTube je ka duba ai maulidi kaman Omoho Ankarawa ke yi in the name of maulidi to da bari shi shine mafi alkhairi bari bid'a in ba ka ba bid'a ya doke ka har ka fadi cikin haramu esa she kai ma baban ka magana kadan kadan sannu sannu har ya zo bari amma ka kai mai kuwa kuwa eh ka kai mai kuwa kuwa ba baban ka ne Fir'auna ba kai kuma ba kai ne Musa ba eh ba kai ka zama Musa baban ka kuma ba shi ne Fir'auna ba isa shi kai mai kula law kaulan layyinan lallahu yatazakkar ka dunga mai bangana kadan kadan ka sa rukun Allah har ya zo saki amma biyayya dai dole kai ma baban ka biyayya kai mai biyayya sosai amma yayin ya ce kaman a kawo kudi ka kawo 10 million da 10 million nan dai mu lidi wannan dai kaka bayar kaka kai ce so da zaka taimaka ni cikin aikin bid'a kai kuma ka fadi cikin wannan lidi amma ciyar shi shayarwan shi tufafin shi kai da kai mai duka Allah sa mu dace wa akhir da wana alhamdulillah.